Ajiya ta kai wani ne, ala jikan mutuwa hutu ce. naman jaki ga wurin korewa ba ta ni na san maza ba duba ni na san maza ba duba sai da kan ta bayan sa ban san maza ba sai da ban san maza babu da dai aiki ko da